na Ramadan. Na ansar anan Nigeria, Kano State. Alhamdulillah, gashi nan daga cikin wanda ake bawa suna dauka suna ta tafiya da shi. Idris bari ku danyi take nan daga cikin wanda suka karba za su yi ajaya wani irin farin ciki kika ji yayin da kika sa wallahi ba karamin farin ciki na ji ba saboda ban taba zaton cewa zan samu wannan sadaka ba ubangiji Allah isaka da alheri mun gode masha Allah to baba sanni irin godiya zaki iya yi na gode Allah saka da alheri mu idayen marayu dama iyayen mu marayu ne an koro mu daga barne ba iyaye Allah saka da alheri Allah ya buda Allah ya sa ai mana ko kuna daga cikin wayanda abun nan din boko haram ya affecting mu eh muna martenu marte muke a kasar Barno a Maiduguri eh a Nigeria a kasar Barno kusa da Dikuwa kina daga cikin wayanda aka kasho ya rasu eh ina na yara na shida ina na a cikin Kano yanzu wani irin kira zaki ga wannan kungiya da ta kawo muku tallafi da wannan kungiya mun gode Allah ya buda mata Allah saka da alheri ta kawo mana tallafin makaranta da ƴaƴan mu ba su da iyaye da abincin da zamu ci da jari da zamu yi sana'a mai gida na Boko Haram ta ritsa da shi ba na shekara 5 in watan sallan nan ta zo mun gode Allah saka da alheri Allah to ajiya ba ku Allah ya saka da alheri Allah ya kara gode Allah ya saka da alheri Allah ya kara gode yawa mata kenan iyayen marayu wanda suke a nan Najeriya yanda suke nuna farin cikin su da godiya game da wannan abu da ansar ta kawo musu na alkhairi